Yawa, yawa, yawa. Larabeey. Yanci. Muna en kasa ba mu da yanci. Yanci. Mune atako an aje mu a bench. Yo, yan kasa ne mu amma ba mu da yanci. Ana mana ƙarya da zamba cikin aminci. Sata rashawa da cin hanci. Ana kashe mu yan siyasa mu suna bacci. Haba, abun yayi yawa. Rana zafi kuma ga kona cikin inuwa. Muna jiran motar adalci ba ta yi zuwa. Wai za su ba mu tsaro ga kisa da yunwa. Fara abun ne kamar da wasa. Yanzu kashe kashe ya zama gasa. Kamar gyada an dame mu da mata. An maida mu kamar saniyar tatsa. An kashe Fatima da yara hudu. Ana kashe mu arewa da kudu. Ana sace yan arewa su sha bugu. In ba ku sani ba yau zan sanar muku. Wai anya ko muna da shugabanni. Kowa yayi shiru ba wani mutum kamar ni. Ana ta abu da ya fiye da watanni. Kayi shiru haka haba aboki ka bar ni. Allah wadai suke ta yi. Kullum kashe mu mu ake ta yi. Ba su ɗaukan mataki kallo suke ta yi. Mun sayar musu amma har yau suna ta yi. In an taɓa mu san ba sa magana. Mun yi abu kaɗan kuma sai su ta magana. Ba mu ta'addanci. Ai in kuka tuna zamu bambance muku gwanda da guna. An taɓa ma'aiki suna maganganu. Ciki yan siyasan mu da kadangaru. Mun ji wasu na cara kamar zagaru. Gobe zan dawo zan zo da labarbaru. An kashe Dibora munafukai suka tanka. An kashe Fatima da yaranta aka yanka. Mun ji kushiru ko ita ba 'yar ƙasa bace. A lankwasa ɗanyen ice kafin ya bushe.